alma ku dinga ɗaya kuna faɗin gaskiya in ka ce za ka yi za ka yi ta a wance kai magana ba bude kun magana a saurara magana da gaskiya bambarewa ke faɗa kun ga wallahi gidan nan kun ba ranar lahadi wallahi baya 20,000 wallahi baya yau ne irin wannan rana zai samu kuɗin da zai ajiye daga ta ciko ya ta ciko ya ta ciko har sai an zo ya mutu na uban nan kai ya saba kuma ba ya mutu ya mutu wallahi ya mutu kamar ya dawo wallahi ya dawo duba kisa duba ta shi anan ba ya rasu yalo ka biyo shi ara ba da bannan ba uban nan ina laka shirya garkuwacin da ka shirya shakka karaba kuma yan nan bakuru da arewa sun bada haɗin kai akwai ajo gefen gurma da akwai gefen kudu in Allah yan nan ba a ci gaba da bada haɗin kai duk dan nan da yake tunanin zai rinka tada rigima a gidan dambe wallahi idan muka gane ka akwai matsala in muka gane ka akwai matsala wannan satin da zai kama za a yi kungiya ajo saboda ranar sallah ce ka sai ta kungiya ba ta bada ajo ranar sallah tana so ta murmure cikin bikin sallah a rusa babban nan an jikin an kace ma karɓar garkocin da to ni ma ina hana maki ɗaki to ka hannun maki ɗan Najeriya da kashi na sake to ni ma ina hana su da ɗana ne ba ne ga mun takala da abokin na ne ya isa ba ya ce ba yaran shi ba da ƙarya ne ba ne ya sala akwai yaran shi ba na ce ba na yi shi ba na bar muku ɗan ne ni na bar muku ɗan ba ta da kuna ba kawo shi yana da kusa kawo shi na kusa kai kawo shi na kusa gusau na kura gusau yi ma gusau ya kada da kada bude kuma cikina yana da su koma kai gusau jigawa gusau jiga ya raba jigawa gusau ya isa madan ban ya isa abin shi da kowa yaro ya isa kowa yaro ba ka tabbatar za a kaka tsakanin garkocin ne da shi da ina ne na da zaɓi na kai kallo
umance da albasa kai injina umalo mai kana kaga in so ya mai shanu da umance da albasa ba da kufa kai injina umalo mai kana ga alhaji kan ko ina ya ba ma anda ya kai ma na ya ba alhaji kan ko shira da kauta halin da ya kai ba na ja haba da algunguni da ɗan yara na ban san kowa ba algungu sai ni game da alhaji tanko daga taba ba daga taba ba kai wannan na riga na gane kaga nuna wa mutum hanya fara da garaje idan ya gane sirrin hanyar kai sai ya koma da kai wani lungu ka dinga dukan rana abin da yake so kenan ajido kaura nan ma guzawa ne na yi hannu yanzu amma na rike cirbi a hannu amma ko na gare ina ta hango kura to targade gare ya Allah ya tsare dan da inda da alim ba to sai ga dangan nan ga dangan nan shi shafar gado Allah ya Allah ya tsare ba to Allah ya kawo shi da dangan nan da ba alƙawari ba a ce muna babban ta ko ne wanda ba ga ya ba abu ya dauka ya alama don ko ba ajana ta Allah na sabuwa hawa ka afi dan ka arna dubu ya la ba ba ka ba ka mai ta ba in ka tsaya keja ka ga keja na sa shagar gari ka dabbe da mutum da duniya ba alim ba kai saka la ilaha illallah shi ne bakin wando shagon ba kai saka aliyu la ilaha illallah sai ne zama ga komi ba shin da mutum da duniya aliyu da alim ba kai saka aliyu ba tangon ne kai saka aliyu ba tangon ne kuma bangaren Chinese kudu ce da arewa inda dan Ahmadu kada mai duka mutum je lahira idan zo mai wani ba Allah zaɓi wa wukura wani ba Allah zaɓi wa wukura ta alim ba ta sarka yanzu mutan Kaduna to ku ne na ganin kamar abin kwarai za ku yi na ga ka shirya suna ne da kyau inda ka shirya yara inda mu bane dan Ali a ne da kyau a hadin na lillahi wa inna ilaihi raji'un a hadin gari wayo alhadin gari na zama abin da hadin gari illa ya wayo Allah in da ya ka hadin gari in da ya ka lafiya wayo Allah ada lafiya wayo Allah rubun mai ganin ba da gani da kina an ba dan ba ta saka ayyan Allah na
ko ni ka gare a haka daga fa'iki ne sai a to wayo ba ta shi na ne ba sai an dauke ya Allah kawai ya ka cewa ba ta shi ne ba sai an dauke ni Allah ba da ta shi sai wani ya kai kwace ne wayo ta shi ne kai ba sai wani ya kai kwace ne ayya wanda ta yi an kaga dufani an kaga dufani garba abokin garba ganin bana a can mamman bahaban ɗan kanawa ta gade kare Allah tsare Allah sa a sauka guda mu zagayo mutum bai ba na ba za ku ba to kowa mai sai duk wanda an karga an kware wallahi duk wanda an karga an kware yiwa yau ba dan bane babu ɗan kanawa a can mamman la ilaha illallah yiwa yau babu ɗan kanawa a can mamman kai la ilaha illallah dauki ba da babu ɗan kanawa a can mamman kai ba ci kalla abin da fiye ba ba ci kalla abin da kake lalle ba ya kusa kana wani kai Allah ba ci kalla abin da kake dan ba wallahi za a yi baka a can mamman babu ɗan kanawa sabon zan yi a can mamman babu ɗan kanawa dauki ba da ina su ne shi bai aka kallo shi bai ake kallo shi bai ake kallo shi bai ake kallo babu ɗan kanawa a can mamman ɗan sayin na babu ɗan kanawa a ba su wani na ga ta bada goma ta biyu autan mamman ɗan sayin na a sai shi bahaban ɗan kanawa baban jan nan baban ɗan kanawa autan mamman kuda ake kallo jikan mamma inna lillahi wa inna ilaihi wai hakan take tun da ka biyo ne na ga yau kana mishi wannan damban banna yawa bagon dan kanawa a kan mamma dan sayin na garkon kai jikan mamma dan sayin na ba shi ka bata aikin wallahi to shi ne na ga ne kai shi ka mamma ba shi yana bata aiki dan gwarawa ko da lula ta mu ganin da tafiya za ta kai mana kai za su daga kai inda bari so ba ko wani ba ko ba Allah ya isa cikin mamma kai kaga ciyaman cincin dariya kai na gaya maka ka ajilo ka ce kaye da mun ce kai ka so ko Allah ya so inda ba nosa ba kai to Allah ya sa wannan jamba ku yi kokari a bada kuliya jamba kai to hura wasu zama rai dare yayi ne ya aka yi ne ido na ganin ido